الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Addu'ar lada bai tashi daga barci, na yi rera ko sun koya, wai ba na ce kowa bai iya, na yi ne da nuna tarbiyya. Idan buku iya ta sai ku yi saurarawa, gane sannan ku yi maimaitawa. Kafin na zarce zan gode Allah, Ubangiji mai mulki jumla. Annabawa manzannin Allah sun isar annabta ba illa. Allah ba mu ikon koyon su, ka ba mu ikon koyon ƙwazon su, ka ba mu damar bin daushin su. Alkiyama rannan mugan su, wa'anda ba su iya ku buɗe kunnen ku, zani raira yanzu karatun ku. Da zarar kun tashi daga barcin ku, za a so ku karantan addu'an nan. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. الحمد لله الذي أحيانا